ga kamilin zati yana isar da saƙon Allah, ubangiji yana jinjina masa, wa'anda suka bi shi da gaskiya Allah yana jinjina musu. ya ayyuhan nasu qad ja'akumur rasulu bil haqq qad ja'akumur rasulu bil haqqi min rabbikum. to Allah yana jinjina wa manzan Allah, yana jinjina wa sahabbai, amma a daidai lokacin sai ga harkusu tamimi ya fito, hankali ya tashi, shi ga baki daya shi wanda baya so shine shugaba, kuma gashi yana sallah, da shi ake yin sahun sallah, da shi ake komai, ya tsaya da idansa yana kallon shugaba. ki wannan ba shi da amfani, kashe shi za a yi, ya ce ba ruwanku, ji shugaba. ce ai wannan yana nan tawaga ce mai tafiya mai girma, za su zo duniya, yan uwansu suna nan. to daga nan ana tafi har aka zo lokacin Imamu Ali.